Birnin Agadas ne Muhammad Anako ya yi kiran da a rufe sansanin karɓar 'yan gudun hijira da ke garin Agadas. Wannan ya biyo bayan mutuwar wani mai neman mafaka ne a sansanin a watan da ya gabata. An kashe mai neman mafakar ne wanda ɗan ƙasar Sudan ne, sannan aka jikkata wasu jami'an tsaro biyu yayin wani bore da masu neman mafakar suka yi a sansanin. Ga rahoton da Ahmad Tijani Bawage ya aiko mana. A cewar hukumomi 'yan kasar Sudan kusan 1,400 ne ke zaune a sansanin na masu neman mafakar tun 2017 wanda ke da nisan kilomita 10 da birnin Agadez bayan sun tsere daga Libya. Yayin wani taro a jiya, hukumar da'irar birnin na Agadez ta yi kira da rufe sansanin da kuma mayar da 'yan gudun hijirar garuruwansu domin samun zaman lafiya a birnin. Ibrahim Manzo Diallo shine mai magana da 'yan hukumar da'irar birnin Agadez kuma ya faɗi dalilin da yasa suke son a rufe sansanin. To me da aka kuka da shi wannan mutanen tunda aka zo aka shirge su a nan kowa ya sani kwanci hankali ta fara taɓarɓare a garin Agadez. Yau sun yi hwada a nan, yau sun yi kaza a nan, to abin ya fara kai hatta kai suka fara toye inda suke da zama kuma har aka samu mutuwa a cikin wannan bige-bigen da suke da su da jama'an tsaro. Akwai jama'an tsaro da suka ji ciwo kuma wannan ba shi bane ba na farko wanda aka yi kwanakin can, akwai shi an taɓa yin shi daman kuma kowa ya sani ne population ta Agadez da ket da wala haula shi mai girma Muhammad Anako ya sa suka yarda da a jibge mutanen nan. To yanzu abin ya yi karhin hukumomi kuma ya yi karhin talakawa suna magana kwarai. To ko me yasa har yanzu hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin na ƙasar Nijar suka kasa mayar da bakin ƙasashen har tsawon shekaru 5? Sai kakakin na da'irar birnin Agadez Ibrahim Diallo ya ce. Kahin a kawo zancen rihe wannan sansanin na